ki canza ni, ki bar fushi da ni, jawo kanin ki ku zo ku kama ni baban ku ne na asali kar ku yare ni. Mahaifiyar ku ta bar ni tun na daɗe ba ƴaƴan baba, to kar ku sauya halin ko ku canza shi, hakan ga bai dace ba. Rayuwar nan ta duniya da kaɗai ce ku gane ba, yau kai na da shi gobe gare ka zaki kauce ba, to ni talaka ne ba ni da shi ku gane ba, ni na bar ma Allah komai gare shi tsarawa, na koma sabuwar rayuwa da ni da ku ƴaƴan baba. Allah shi ke da iko ƴaƴan baba ba wai ɗan adam ba. In ya fushi da ku ƴaƴan baba wannan bai dace ba, kowane uba zai so ya kasance uba babba, to su ƴaƴan baba ba su san rashi ko samu ba, ku daina damuwa Allah mai rike masa shi don gaba, kowane ɗan adam Allah sarki shi ke kai shi gaba, to kar da ku manta daga yanzu ba zai zambaya ba. Daina baba farin cikin ka aina mai ne, kwantar da hankalin ka mu ɓata ranka yawa ne, ko iya ilimin da ka ba mu zai amfani ne, kun gode abba gare mu kai masoyi ne, ka daina damuwa abba mu ƴaƴanka ne, masu san ganin ka cikin farin